Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannun mu kuma da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon namu. Kamar yadda na gaya muku a wannan bidiyon namu cewa yanda za ka siyi data ta MTN akan naira 200 kacal, wannan haka yake, amma kuma wani tsari ne da MTN suka fitar da shi wanda ba kowa ne yake wannan tsarin ba. Sun zaɓi wasu layuka ne sun saka, sannan kuma tsarin ba sabo ba ne, ya jima, saboda akwai mutanen da suke yawan tambaya kan cewar shin ta yaya za su siyi data mai sauƙi. Shi yasa na yi muku wannan bidiyon yanda za ka siyi data 1 gig akan naira 200 kacal a layinka na MTN. Muna roƙonka idan yau ne zuwanka na farko wannan channel namu da ka danna mana alamar subscribe, sannan sai ka danna alamar ƙararrawa wanda daga zarar mun sau bidiyo za mu sanar da kai. Mun gode. Kamar yadda na gaya muku kan cewa shin ta yaya za ka siyi 1 gig akan naira 200 kacal, ku biyo mu domin ganin ya ake yi wannan abu daga farkon bidiyon har zuwa ƙarshen ta. Da farko yanda za ka yi shi ne za ka shigo cikin phone ɗin wayarka kamar haka da kuke gani, sannan sai ka danna *1 3 1 sai 6 sai 5 sai kuma ka yi hash, sai ka kira. Sannan inda kuke gani ga shi nan sun nuno muku za ka siyi 125 250 MB akan naira 100 kwana uku, sai kuma 1 gig akan 200 sati ɗaya, sannan sai 4 gig sai kuma 2 gig. To mu yanzu magana da muke muna magana ne akan shin ya za ka siyi 1 gig akan naira 200 kacal. To da farko sai ka duba ga shi nan za ka ga number 2 shi ne 1 gig akan naira 200, sai ka danna. Ga shi nan sai ka danna 2 sai ka yi send, sannan ga shi nan za ta nuno ma you will be charging 200 for purchase 1 gig weekly data, sai ka yi mata 1 process, sannan za ta nuna will you like to bulk convert 1 giga. Suna ne magana akan cewa za su na siya ma da kansu ko kuma kana siya. Idan kana so kai za ka na siya da kanka sai ka danna 2. Yawwa ga shi nan abin da suka ce active of welcome back 1 gigabyte data plan was successful and expiring on 22 you will be received. Suna ne magana akan cewa datar da ka siya ga shi nan ta yi, sannan za ta yi kwana 7 ne, tana ƙarewa ne a kwana 7. Mun gode da kallon wannan. Sannan kuma idan kana so ga shi nan saƙon da suka iyo min kan cewa sun siyar min data akan naira 200, sannan kuma sun nuna min ga shi nan har da ranar da za ta ƙare da kuma gobe wannan. Mun gode da kallon bidiyon mu da ka yi. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Idan kuma an samu lokaci sai ka danna mana alamar like idan bidiyon ta burge ka. Mun gode. Kada ku manta kuna tare da tashar Naira TV.